ya sayyida ya Fatima ya Fatima Zara ƙaunar ki ce a ruhina ki bani sirrinki da zai sa mu dinga ganawa ba hasken ruhina wa ali ka sako sahabban sama abin kauna da shehu jilani tijjani dan gidan nana da baya barhama da shi ne na gane aikina da sallama na shigo kofar da ban jirowa ba hadar da mai kyauta ke gajiyar da mai karba to ga bukatata na san ba za ki ture ba a wanke ruhina sannan mu dinga ganawa umma ya umma a wanke ruhina sannan mu dinga ganawa ƙaunar ki ce a ruhina Rasulallah ƙaunar kima ibada ce banda kunana wa Allahu yake bance ya ba ku sirrinsa duk kaunuku ake zance ranar kiyama ma hadman ki za a tantance ƙaunar ki hujja ce mai san ki yayi dace tsanar ki shirka ce da Allahu baya yafewa umma ya umma tsanar ki shirka ce da Allahu baya yafewa ƙaunar ki ce a ruhina umma akan ki na zauce har ba ama fahimta ta ke kaɗai na fake ke ce na baiwa tutata a hallarar nan ne nake ta tatata ki ƙara saita ni sannan a gyara hanyata bana fiɗar hutu ruhin ne da baya ɗorewa in ki kalamun ce har kabari ban dainawa koren kiyama ma ne zo in rerawa in ta zo baiti gare ki mai kyan birgewa umma ya umma in ta zo bege ƙaunar ki ce a ruhina nake tawa bege girman ki ummina wallahi ya wuce hange ke ce abar sona ni kan ki bani yin waige ki sanya begen ki ya zamto ƙarshen kalmata ki sanya begen ki ya zamto ƙarshen kalmata ki sanya begen ki ya zamto ƙarshen kalmata ƙarshen kalmata ƙaunar ki ce a ruhina ki bani sirrin nan yara marbayi na san mai faɗi mahar ƙasai ya ahalul baiti ku ne muke ta so sosai ba wani mai girma daga annabi du an kulle sai ke ummina Fatima ya shugaban tausayi maharijaninki mai hannun ba za mu kauce ba daɗi ko wahala ba zai sanya mu juya ba ban san ruhin mu baki ba ma
ki ba mu dainawa ya umma ko yau ko gobe ƙaunar ki ba mu dainawa ya faɗi mazara ƙaunar ki ce a ruhina ki bani sirrinki da zai sa mu dinga ganawa